ba abin da zaka karanta da harafi daya na waɗannan ayoyi ka roki Allah sai an baka shi. In ka karanta suratul Fatiha duk abin da ka roka za a baka, in ka karanta ƙarshen suratul Baqara duk abin da ka roka za a baka. Kun ji irin surorin da sahabbai suka samu sai suka je suka fashe surorin. Dan haka yau wani ya ji ya musulunta ne ya dawo yana kan hanya, sahabi ne, sai ga wasu kafirai suna daure da wani mahaukaci a ƙarfi yana dukan mutane. Suka yi mishi jawabi, sai tofa wannan mutum Fatiha kafa bakwai, ya sake koma da yamma ya tofa, ya koma kashe gari haka ya tofa, kwana uku yana karanta Fatiha yana tofa mai, sai warke kamar bai taba hauka ba. In kana da bukata ka karanta suratul Fatiha, to amma ka san dan adam yana da wani abu, ido wa karena wanda yake gani kullun, kowa sai ga to ya iya Fatiha ko ya karanta ma ba za ta yi ba, to ka jin da matsalar take. Annabi Musa ma ya taba roƙon Allah, Allah madaukakin sarki ka bani kaza, sai ya ce mishi ka roke ni da kaza, ka fadi kaza, ka ce la ilaha illallah, ka bani wani zikiri mai karfi, wata addu'a mai karfi. Sai Allah ya ce mishi, ya Musa ka ce la ilaha illallah. Sai Annabi Musa ya ce, to ai Allah duk wannan kowa ya iya gama gari ce duk ko Islam yana yin koyo. Shine sai Allah ya nuna mishi falalla la ilaha illallah, yace da za a samu la ilaha illallah a rubuta ta a jikin wata takarda, a dora ta a tafi na mizani, a dauko halittun sama da ƙasa da abubuwan da ke cikin su a dora a ɗaya tafin, wannan la ilaha illallah da ke jikin takarda a rubuce za ta rinjaye su. Saboda haka kakkare da suratul Fatiha cewa to ai kullun ana yi, maiwa da baka san wannan falala ba. Yanzu tunda ka ji falala daga bakin wanda ya isa ya faɗi falala, duk matsalolinka yau ka je ka bi dare ka gaya wa Allah ka karanta suratul Fatiha. Duk matsalolinka ka bi dare ka karanta amanar rasulu ka gaya wa Allah. Ana roƙon Allah ne da yaqini. Kar ka roki Allah ka ce to tunda dai an ce mu yi, amma wallahi mun dade muna addu'a nema dai Allah ya kiyaye, bari dai mu yi. Gwamma ma ka kai, kar ka bata kanka lokaci don ka lalata ta tun kafin kai. Amma ka roki Allah cikin yaqini. Shi yasa sahabbai wannan yaqinin suke da shi, suka sauka ƙauye aka ki saukar su, suka ki koma bayan gari suka zauna. Da daddare aka zo aka same su dagacin gari, kunama ta harbe shi ko miciji. Aka ce ko kuna da magani? Abu Sa'idin har rantsuwa ya ce wallahi inni laraq, na iya addu'a amma wallahi ba zan yi ba. Nawa za ku biya? Ai mu ma mun ce ku sauke mu kunki. Capitalism kenan. Tunda kunki to shikenan, mu ma shikenan. Yaya? Suka kara guna 100. Aka ji sai tofawa dagacin gari me suratul Fatiha, ina tofa mai sai watsake. Sai suka ce araba, sai ya ce wallahi wannan abun nayi Annabi bai koya mun ba. Kar mu ci abin da ba daidai ba. Sai aka je wurin manzon Allah, sai manzon Allah ya ce wa ma yudrika anna haruqya, kai ka ga yaron nan ya kai ka san a shekara tun ka hayya kai haka, to ku raba ni ma a raba da ni. Saboda haka jama'a, kun ga suratul Fatiha din nan tana da power kwarai da gaskiya. Amma kana son ka ji sirrin suratul Fatiha, ga littattafai biyu zan gaya. Madarijus saliki fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ibnul qayyim wa ma indahu madarijus saliki ha sai da wato sai sai sama annan ka sama ne dai eh sai da ha madarijus saliki. Wannan littafin jama'a an dade ba a buga shi, mun sha wahala, na iya tunanawa na farko da karo karo na same shi. Mujalladi uku ake buga shi da mujalladi biyu kalan su daban, mujalladi daya kalan shi daban, da karo karo da kyar. Wannan littafin ahlus sunna ba su da kamar shi kap, wanda zai kawo maka abubuwa na asrar na gaskiya. Ibn al-Qayyim ya rubuta shi almajirin Ibn Taymiyya. Wannan littafin shi ke compensating ɗinka akan abin da sufaye za su baka na ruɗani, a ce maka ga sirrin kaza, ga sirrin kaza, to ga na gaskiya nan. Madarijus saliki baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, duk girman littafin nan yana kokarin fito maka da sirrin suratul Fatiha ne.
a cikin Fatiha kuma yana kokarin fito maka da sirrin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Littafi na biyu shine At-Tibbun Nabawi, kaje ka same shi, shi ma na Ibn al-Qayyim. Zaka ga sirrorin da ke cikin suratul Fatiha, duk matsalar da za ta same ka a duniya ka karanta suratul Fatiha ka roki Allah. Duk inda ke maka ciwo karanta suratul Fatiha ka tofa, karanta karshen suratul Baqara. So da kan wani ya ce ya rike kundin shi ba zai baka ba, wani yana da bara ya ce ba zai baka ba, ka ce ya rike manzon Allah ya ba mu ta mu barar kyauta. Ina fata an gane.